Zan yi ƙoƙari insha Allah wannan shekarar na kawo muku ziyara. Amma mu ki ce mu dadi don Allah ya yi sauri ya min wannan bizan. Ni wallahi na san kun daina suna ma yanzu kwata-kwata. To shi kenan mami insha Allah. Eh. Zan kira ki anjima. Idan ɗaurin auren ka zaka je, wannan shigan kwata-kwata bai yi ba. Ko da shike, ban san me ka taka ba. Wai da nike? Nazar kenan. Kar ka mai da ni karaman yarinya wacce bata san me take yi ba. Ban fa gane inda kika dosawa. Auren wannan da ce miki zan ji. Yanzu kai da Allah baka ji kunya ba. Ai Nazir ko kashe ka zan yi bai kamata a ce ka boye min daurin auren ka ba. Dan Allah kada ka ce min komai. Aure ne a je a daura. Ai ba kaina za ta zauna ba. Ni na fi bukatar ma ka ƙara auren. Tunda ba a kaina za ta zauna ba. Kaga ma zan huta da ɗan bikin da dangin gaske mun. Zara, kina ji? Ni ina ganin bai kamata mu fara haka da ke ba. Saboda Allah ko? Ya yi haka mijin duniya.